Salamu alaikum. Dan Jumaya ne. Ba irin namu wanda suka yi laushi a hanya suka ji mata. Bai da Allah saurara. Wai kai wani irin ciki ne da kai? Mangwaro mara kyau kai ne. Kurci mara kyau kai ne. Kokamba mara kyau kai ne. Kai burin ka in siyo kaya su yi laushi su zama marasa kyau ka zo ka ce za ka kwasa. Wani irin ciki ne da kai ne da Allah? Dan Juma kenan, dan baiwa kenan. Ai ni ba abin da ciki na ba dauka. In dai zan ci, in ji ciki na nan dago. To masha Allah. Wai zan buga ka da kasa. Kai burin ka wai mu siyo kaya ni asara ka zo ka ce za ka siya. Kar ka sake ka taba mun kaya. Na gaya ma yau. Na gaya ma kar ka sake ka taba mun kaya. Kai burin ka siyo kaya su zama gola gwaji ka zo ka ce za ka siya. To da kai ka ƙara. Dan Juma duk gasu nan. Saboda ni su kai wai burin ka ma in yi asara ma kenan. Tashi da Allah ka ƙara ka. Dan Juma kai mun gwancan wa'annan na biya ka. Gwara in kai su gola wallahi.